Barkanku da zuwa Hausa Top 72. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Top 72. Kamar yadda kuke gani dai a yau insha Allahu zan koya muku yadda za ku yi amfani da wani application mai suna App Cloner. Shi da wannan App Cloner kamar yadda kuke kallon shi gashi nan nayi bude shi, zaka iya hada application ko ka maida wani application wanda ba mallakinka ba ya zama mallakinka. Kamar yadda kuke gani haka, wannan shine gidan application din, ma'ana App Store dinsa. Idan ka hau shi kai launching dinsa zai bude buto maka da haka. Kamar yadda kuke gani na taba wannan application drop wannan na games, gashi nan wannan shine zaka danna number, zai zama 1 ko 2 ko 3 yadda kake so ka mai da shi. To bari mu mai da shi guda 1. to sai ka danna OK. Da zarar ka danna OK sai ka zo ka canza sunansa, ga hinan inda aka rubuta Abdul AK din nan zan mai da shi ya koma 10. to kamar yadda kuke gani ya zama 10. na danna shi ne yo kasa na ƙara taba wannan gurin adin back edge nan, ma'ana domin capital letter sa capital letter saboda suna ya fito kamar logo din saman shi a hoton da na dora. So kamar yadda kuke gani dai wannan shine hoto na akai. Sannan idan na son canza shi shi ne ƙara yo screw down kamar yadda ta ba replace icons, sai ka danna replace icon, sannan sai ka je cikin ainihin kan memorinka ko kan wayarka inda ka aje hotunan da kake so, sannan sai ka ɗauko wannan hoton sai kai clicking, ana sai ka taba. Gashi nan dai yana ta screw down dai, zan ɗauko shi daga tune apps din nan, sai in ɗauki hoton farko ne selecting, shi ma dai hotona ne wanda na mai da shi cartoon. So za ku gan shi kamar yadda na saka. To hakikanin gaskiya wannan application ne wanda zaka iya kwace application. To idan ka zo nan sai ka danna OK, kan ka karanta sosai da sosai ka danna OK. Yayin da ka danna OK zai dauki wasu tsawon lokuta iya rolling. Gashi nan kamar yadda suka rubuta a sama, cloning drop stack ball, ma'ana wannan stack ball din sunansa zai koma 10. sannan zaka ga hoto na yi apply akai, sannan kuma zaka ga ainihin wannan inda na canza suna na sa G din nan, zaka ga ma'ana farkon G10 kenan. to zaka ga application din yayi cloning, ma'ana ya zama kamar mallakinka. Akwai setting a ciki da yawa wanda zaka yi abubuwa kai creating naka ka mallake su. Ga sunan dai in kai creating zai zama daman wannan kai ne kai da idean ka, amma wannan kamar yadda suka rubuta mana ko suka ba mu umarni yadda za mu yi cloning din shi, ma'ana ka canza sunan. Yana da matukar muhimmanci wannan application din. Misali kana da WhatsApp zaka iya canza shi, ko Facebook ka canza shi ka samu sunan da ka ga dama, domin baka so ne ma login in. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai application din ya kammala, za mu install din sa yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba. To gashi nan dai mun tafi installing din shi wannan application. Ga nan za ku ga an rubuta 10 a sama. Suka ce ina so na install din, nace eh kwarai ina so na install din shi, domin na ga shin application din da na mai da shi daga drop stack ball zuwa 10 shin zai yi aiki idan kai cloning din nan nashi ko ba zai yi ba. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani ya gama install. Gashi nan mun dawo cikin ainihin drop stack ball, ainihin cloning din, ma'ana package din cloning din inda zaka yi wannan aiki. To gashi nan mun fito, za mu duba mu screw down ko mu screw up mu ga ina yake. To gashi nan na gano shi da tambarin G, bari mu taba shi. Gashi nan mun taba shi, kuma cikin ikon Allah gashi nan yana kan hanyar budewa. Ga kamfanin da suka yi aikin. To gashi nan zai bude, gashi nan fa zai bude, muna jira mu gani. To gashi nan drop stack ball ya koma mallakin 10, ma'ana daga ainihin drop stack balls ya koma 10. To wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da wannan tasha mai albarka Hausa Top 72 suke gabatar muku da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe.